kai za ka rinka gaya mana abin da za mu yi da batukun za mu tafi a ɗan to ku tafi da wannan tashi ku tafi batuku hai fasara mai da kula hai shi mana la ilaha illallah la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar hai Hani? Kenma. Allah ki bari ki. Ina ku, ko ta zo na. Ko a cire kayan su.